Ana ta bala'i, Aina, ana ta bala'i, aina, ana ta bala'i, wai aina, ana cire aiki, aina, ana cire aiki. wai aina, Instagram, Instagram, ana ta bala'i, Instagram, ana cire aiki. Gayin nan suna cire aiki, suna cire aiki. Gayin nan suna cire aiki, suna cire aiki. Gayin nan suna cire aiki. Instagram, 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 ana cire aiki, ana cire aiki. Gayu na ta bala'i, celebrities cire aiki, tantance sai dai aiki. Inda bala'i ka cire aiki, yan mata su baka maki, gayu za su maka laikin. saurara kaɗan ka je ni daga Instagram ta gano ni. Na cire aiki ta yi faloyin fan nan ba ta sai ta yi kolin. Tana so na mi joyin, na ƙi yarda ta yi ta faloyin. Ban yarda ba sai ta biyo ni, bakin layin mu ta ganni. Daga nesa ta ɗan kalle ni, ba wanka ba cire aiki, ba shadda ba cire aiki, ba iPhone ba cire aiki, ba Samsung ba cire aiki. Joni ba ta cire aiki, Takino ba ta cire aiki, Bibo ba ta cire aiki, dan malam na cire aiki, dan malam na cire aiki. Cire aiki, cire aiki. Instagram ana cire aiki, suna cire aiki. Gayin nan suna cire aiki, cire aiki. Gayin nan suna cire aiki, suna cire aiki. Instagram, Instagram,